Salamu alaikum. Hajiya ina wuni? Na gajiya. An tashi lafiya? Lafiya nan. Hajiya na ce da Allah akwai zan samu kwaɗan rama a nan. Rama? Wanda ya ji kuli. Hajiya akwai shawarma. Hajiya zan samu kosai mai zafi. Babu. Hajiya akwai kunin kanwa mai kyau. Babu. Hajiya zan samu kwaɗan yaɗiya mai kyau. Babu! Oh, kwado ni, tuwa ne ina sayarwa, ka kwada yariya, ka kwada me. Ni ba tuwa ne ina sayarwa nan fawo. Oh, kwado ni. Hajiya me zafi, Allah baki hakuri, ni da cina da in jari ne. Wannan. Jari ne babu sai in kai ki garin mu nan da kaso ya nake. Kada ka bani jari ina sayar da wanga duka. Oh, kwado ni. Ba Hausa ba ki kana sa na ya Hausa dole. Akura mai. Salamu alaikum. Malam barka dai. Da Allah karnuka na ne nan suna nan gaba ɗaya wani kyanda ce ta kama su. To shine na ce bari in zo a haɗo min magunguna. Ka ga nan yayi kama da maganin da ake sai da maganin kare ko kan kyanda saboda kare na mutane ba ga dinki yake a nan gurin ba. Wani da renin wayo ne. A ranka da. Kana da ga mutane ba nan shago. Ne tele ka ta wakan tele na sai da maganin kare. Assalamu alaikum. Da Allah kuna sai da yakuwa da alayyahu da tattasai nake so zan kai za a dan mun wani farfesu ne a gida nan an kawo mun. Maka yakuwa da alayyahu baka ganin abin da ake cewa baka kai ake cewa ba nan ka ga inda askirin da Allah na dan rana ta dan da ce inda zan samu askirin ka hado min da shi da Allah. Amma kai dai ma ku ne ko baka ganin kayan yake cewa ka baka askirin nan kayan da kake cewa baka ganin kaya muke cewa ne na kayan sawa ne kara muke sa ka cewa ka gani kage ko dole idan akwai askirin na dan rana ta dan da ke ni ta sako min da Allah ka hado. Wake wani irin mawugaci ne kaga alamar kwando ko tasiri alamar tumatir ko alamar ganye nan ko ka cewa kayan miya haka kaga kwalban lebuwa nan guri da Allah malam wali da Allah malam da Allah shago kai mawugaci ne ba ga abin kyau kana kaga alamar lebuwa nan guri ne ko alamar kwando ba dai duka na zaka da Allah kawai barake kan bade wa kawai ka zo kana ga ka shabaka lebuwa nan kana ga abin da ke cewa Assalamu alaikum. Barka dai. Kana ji ba ranka ya daɗe aure na ne ya tashi da Allah akwai zanin gado fulo katifa komai dai nake so a haɗa mun saboda iyali. Zanin gado kuke so? In zan samu talabijin ma a haɗo mun da ita da DVD. Ba wani abu muna da su kala kirar Belgium, kirar Switzerland, kirar Saudiya, kasan komai na Saudiya mai kyau ne. To dan wannan kwabashu da ake sa na mata da waye dai da dan siket da wasu abubuwan irin su high heel kenan duka ba wani abu ba abin da babu anan da high heel da short heel da medium heel duka ba wani ba mu da shi. To zan samu hoda da su jambaki da dan kunna da waye sarka duka anan sarka gold diamond azurfa tagulla murjani lu'ulu'u duka ba wanda ba masa faran shi shago ai shago ne yayi shago ai shago ne yayi baka san sirrin da ke cikin shagon ba to ka gane abinda za ya bari zan je CBN abinda yace wannan zamu mara sauki yayi zamu wannan da a daidaita mana ba wani zan je dai wannan kawai ya kake wallahi billahi la ilaha illa huwa qariya kake kamar ya in ba yayi kasiya ba dan kwal uba nake qur'anin ubangiji sai kasiya me kace ne billahi la ilaha illa huwa sai kasiya kai kariya kake wamba yaka kaga barin gaya maka gaskiya to ni mahaukaci ne ba ni da hankali ni ka ganni nan kaina a kunce ki kai yanzu na maka kama da mai hankali biye ni ka ganni na ma kama da mai hankali to ai mu banda abubuwan da ka sarrafo din na ka lissafo banda su muna gyaran mahaukata kana da nufin notin kanka ya kwance notin gaba ɗaya ya kwance alhamdulillah kaga ka ƙara buɗa mana hanyar samun kuɗi muna seta noti muna da noti number 8 number 22 number 78 kai number 100 da can ma muna da su Allah ku ya ku mahaukaci ne kwanta mun da shi rike musu da kyau wallahi malam mahaukaci ne